Alaikum jama'a. Yau muna tare da malam Ladan da ba malam ba Ladan. Yau akwai wani ladan da ba malami ba? Yau sono aka. To yau muna tare da ladan. To amma ladan ai lakabi ne. To lakabi to amma ka san kama take ne gari goro sun da mata uku. Ne gari goro? Sun da mata uku ba. To sunan na yanka yadda Bahaushe ke cewa. To Ibrahim. To malam Ibrahim. Ibrahim din. To Ibrahim. Wato haka ba. Halili kenan ko? Sai ka bambanta. Da amarya ta kwance ma ango wando. To wace unguwa kenan? Malam Ibrahim. Gangarawa gane unguwa masu kuɗi ko ba kuɗi da ɗinkin keke za ga an haifi yaro ba a mai wanka ba ya tashi ya ɗinka riga da jamba ta sai dai ga rakumi an sani. Ba mai wanka ba? Ko unguwa zoma ba ta ba wurin ba? Ikon Allah. Dama ai shi ne aka samu ido. Gaskiya ne. Da ma ke kwana sama kai ba kwana kasa. Gaskiya ne. To a gangarawa. A gangarawa. Malumhashi kenan. Garin Malumhashi. Birnin da kwari garin Maketa ta inda soke kashe kare almajiri ya kwana da yunwa. Malumhashi ce garin Maketa ta? Ya da nan ya hiji ko? Gaskiya ne ko. To jama'a, kun ji wannan shimfiɗa ce tukun. Shimfiɗa ce dama ana iya yi wa ko shimfiɗa. Wanda ba bako ba ma. In wani kiya ce ta ta wuce ba ga ba kan da Ikon Allah Malam Ibrahim. To ai ladan din da ake ma lakabi na kiran sallah ne ko? Dama an yi miki rayi ne sallah ba na alƙali ba saboda haka hidi ko gaban alƙalin ne dai in ne na kira alƙalin kirki zai zo banza ko ba ruwan da shi da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam Muhammadu Bello. Malam ladan. Ladan ne. Ya take shige. A masallaci in ganni ne gashi in zaro in tai. Malam ladan. Ladan ne. Malam ladan. Ladan ne. Ka rika hiji a hankali saboda ka san da wanda kashi ga masallaci. Sai in ganni ne gashi in zaro in tai. Ta kuma na so ga nan. Sai ga maka ne. In ganni ne gashi. Wai ne kake hajjar mutane? Wannan gidan gidan ma da aka kira ne sai da sai wanka ta shafa mai na hauta da rana nayi aka ce Allah ta alheri da gidan limamin ma na kwarai ba wannan kusa kusa ba. Sai ka shafa mai? Sai da sai wanka ta shafa mai. Ta ni ba na hikaran ba ni wai an sa ni nake yi. Wannan magana ta tana da gyara. To a gyara min alkali ya ji ta windo. Tana da gyara wannan magana. In ce a gyara min tun da alkali ya ji ta windo. Sai da wata shafa mai fakashi. Na hauta ba. To kamar wace ce wannan? Da ranar hau ba da daddare bari a ce ko mugun kuma ne ko? Bai wace ce wannan? Ai ka fassara mana yadda za mu gani. Yau wata fassara zan ma. An dai ce na je na hau gidan liman kuma na hau wata tsohuwa. Amma ta kuka. To ta kuka ce? Ta kuka ce na. To shi masallacin nan ma ban gane gashin nan ba da ake magana. Da na zo ni danna mai gashi a masallaci ai ba laifi ne wani malamin sun koya mani. Sun koya maka? Na gano kuma ne ta yi ba yi. Amma ba irin kayan wani ba daji maganin kasa ne da yi. Wai dan ladi ne daji. Malam ne ba. Ko kashin kuɗa ube yake. Amma na ji zaɗin sunan ne wata ka dan ladi shi ne daji. Ne maganin kasa ne ɗauri kai. Aladen ne daji. To jama'a kun ga wadakin da yake. Daki na wurare ga daki na. Aladen ne daji. Shi ya masallaci ne. Wai yana son ka saba mana kayan mata. Mata? To da dai ka gana ba su kuɗi a ba su magana a ba su ɗan mabudin ɗaki a ba su buhun masara da dawa abin da biji ke ja kasa aro suka bada. Yanzu kuma suka zama kasuwa ɗaya. Kuma daga mangari ba ta tashi aka ce musu mata masu abun atata na inda dangin shekan da ku baki ba ku baki kire in ba ku ba gida in kun yawa gida ya bace mata. Matalauta ba ku san matalauci masheranta ba ku san a muku sheri ba ku da mota kuna halin yanzu shi mata. Kalacin ku gora farin ɗin ku iccen da milzuzar aura kiyan banza mata da ku da kula da sarakai ta bi a ku ɗaya. Ba ku godiya ba ku dangana ku riga bugu ku riga kuka na ku dukiya na bazan ku banza ana ba ku na hannu kuna hannu na aljihu na yin tsaya nan. Saboda ka a kulle ni ga matan in tara su ki zuwa. Kana da mata ai kai kaga ba sai kai nema ba kenan. Ai wannan ma dai da muke da yake goma ce kawai an ta da ciwo bakwai gunta. To jama'a wannan za mu tsaya ga nan kaɗan kenan sai zuwa wani lokaci kuma za mu kara gayyatar Malam Ibrahim duk da ya ce bai so a ce Malam din. To ladan. Ga makirayi shi kenan ka kare. To shi kenan me kira alheri amma. Amma Allah kyau daga ban ba kuma an gone da daya. Allah. Jama'a assalamu alaikum.